ba matsayin shi na malami wanda muke gani cewa a cikin ni ina ta mara adalci har yanzu cewa ina ganin shi a musulmi yake misali to ya kamata a ce ayi adalci sai ya ce ku ma kiristoci kuna bata alqur'ani domin bai isa ya ce bai ganin abin da suke ma alqur'ani wannan daga cikin waɗanda ya zauna da su yake hotuna da su yake mitin da su ga bidiyon shi nan ya je wani gari wani mutum na haɗu da shi sai ya ce mu shi asali musulmi ne amma irin ba gidajen nan ne haka an ji an ruɗa su sai na ce kai kuma me ya da kai kiristanci ce cap ai pastor wani ne ya zo ya same mu dan haka mun magana da ya mana ya ce mana duk akan gaibu muke yace kamar yaya akan gaibu ai ya karanta mana aya a cikin Qur'ani ya tabbatar mana duk musulmi a gaibu yake nace wace aya karanta mu sai ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ai tunda aka ce allazina yu'minuna bil ghaibi sune wa'annan kuma wai har tambaye su man huwa al-muslim waye musulmi allazina yu'minuna bil ghaibi sune waɗanda suka yi imani da gaibu sai ya tambaye su wai kun meye gaibu suka ce abinda ba a da tabbas akan shi shi to musulmai akan haka suke sai ya ruda sai da ya samu mutum 6 ya mai da su kirista sai na cira shi na ce to idan ka tashi kai kuma ka koma ka gaya mai ga ansa zan gaya mashi wannan gaibin da ya faɗa in dai bai yarda da ita ba to ya aji addinin kiristanci domin ita ma akwai gaibin a ciki wannan gaibin ita ce ka yadda da aljanna ka yadda da wuta da aljanna baka taba ganin su ba ka yi imani kuma akwai su zaka same su ranar lahira ka yi imani da ranar lahira baka taba ganin ta ba ita ce wannan gaibin da ake magana shi ma yayi imani da ita a ciki ka yi imani da Allah baka taba ganin sa ba ka yi imani da mala'iku ka yi imani da duk abubuwan da aka yi imani gaibu da su da yake faɗi maku gaibu shi ma da su ya yadda da gaibu su yake jira kuma ya samu a lahira nace ku koma ku gaya mai shi ma in dai wannan ne gaibu to shi ma akan gaibu yake to wayannan mutane har yanzu tsoro wallahi kun ji na rantsi wallahi gashi nan a duniya muke buga da su wallahi tsoron zama suke da mu shi wannan ya ce ba mu da ilimin Qur'ani da zamu iya tare Qur'ani to daidai wanda muke da shi daidai gwargwadon ku bari mu zo mu tarbe tunda ku ba ku tarbe tunda kun ce ku ne masu ilimin Qur'ani ba ku kare wa Qur'ani mutunci bai ku bari mu zo mu kare mishi mutunci a hada mu ni addu'ar da nake shi yasa nake cewa wannan ba da fada bane shi malam Yahaya Masussuka bari kara ma da shek saboda ka hada mu ne shek malam Yahaya Masussuka kai ne alƙali shek Yahaya Masussuka na ƙara maimaitawa kai ne alƙali mutanen nan suna cin mutuncin alƙur'ani in idan ka ya gani in ma bai gani ba a kukkunna maka ka gani mu kuma abin da muke faɗa akan bible wanda suka ce ƙarya muke shi ma a kawo mu gani shi ne magana yanzu ka ɗauko bidiyo na farko maganganun mene ka ɗauko duk bidiyoyin da za ka ɗauko da nawa da na ashaka wanda za ka ji mun faɗi magana a cikin bible he mun kwatan bas mun ce a guri kaza yake yanzu tuhuma daga farkon da awata akwai tuhumar da ne masa har yau a cikin tuhumar da kwara ɗaya babu wanda suka iya an samu mun tuhume su kuma har gobe muna tuhumar su akai Yesu mun ma magana da ƙarshen dai magana da Kirista zai ce ka zage shi ka ce Yesu ya ba Allah bane shine dai ƙarshen ya ce ka zage addini shi ko to su zo su nuna mana inda Yesu nan ya ce shi Allah ne na kawo musu misali da wani marubuci Bruce wani pastor Bruce Bruce wannan marubucin FF Bruce wani babban pastor ne babba na gaske wanda yake a America yana cikin tafiyar haka kawai ya zauna ya nazari ya ce ya fita ya daina tafiyar Trinity ya rubutu aka ce me yasa ya ce ba zai yiwu ya rika bauta ma Allah da bai ce ya bauta mai ba ya ce ba zai yiwu ya rika bauta ma Allah wanda bai ce mai shi Allah bane ya duba Old Testament ya ga Allah a gurin nan ya ce shi Allah ne idan ka duba a Isaiah sura 14 aya ta 5 Allah ya ce shi ni ne Allah I am the Lord your God beside me there is no other God kusa da ni babu wani Allah ni kadai ni ne Allah ku yace ya yarda wancan Allah ne to Yesu ya kamata ai a cikin Bible ya ce masu shi ma shi Allah ne sai ya kawo misali ya bada yace kamar dan sanda a can America yace akwai abin da suke amfani da shi baje kamar ID card ne yace idan dan sanda zai zo gidanka zai sa uniform complete a jikin shi zai zo kofar gidanka ya zo fa ya kama ka amma idan ya kwankwasa zai ce maka police
kaga ya gaya maka waye shi duk da uniform din shi ba. Idan ka fito zai daga maka ID card din shi badge din su kenan, ya nuna maka cewa shi ma'aikaci ne, domin karka taka doka ko kai kokowa da shi wani abu ya faru. Yace idan har dan sanda da uniform zai zo ya gaya maka cewa shi dan sanda ne kafin ya kama ka dan ka kai kokowa da shi bai identify kan shi ba, Allah ne ba zai gaya maka Allah ba, sai kana lalabe nan gurin daga farko akwai kalma, sai kana kame nan daga farko akwai kalma tana tare da Allah. Kalma kamar za ku ga wani fasto da na sa karanta na ce to ai Allah ya zama biyu kenan. Kalma na tare da Allah, kalma tare ba fa a kama sunan Yesu ba. Duk inda zaka ji an kamo ana so a hada, za a kamo ne nan a kamo kuma ba magana Yesu bace magana wani ne. A samu inda shi da kanshi ya ce ni Allah ne ko ce abota ma. Na ce to idan fasto zai fito ya faɗi wannan, ya mu ba za mu faɗi wannan ba. Amma mu Allah bai gaya mana innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimus salata lizikri. Allah ya gaya mana mu shi Allah ne, ko ba haka ba? To kuma ku nuna inda Allah ku ce Allah ne mana ya abota mai. Duk shine rigima da suke cewa muna zagin su ba wani abu ba. Ai a nuna inda ake cewa amma ba ku mana wannan ba a mana adalci ba. Back to malam Yahaya. To wannan maganganu su ne maganganun da suke haɗa mu da mutanen nan don ci abubuwan da za mu faɗa. Yanzu Ashaka sai ya ce Paul ɗan ta'adda ne, sai aka yi mashi aka haye ya ce Paul ɗan ƙarya yake, sai aka samu ɗaya daga cikin zakakuran fastan da suke ji da su a arewa, wanda yana ganin har Greek ya iya zuwa Arabic, sai ya fito ya ce idan Ashaka ya kawo aya ɗaya rak wacce Paul ya yi kisan kai shi zai koma musulmi. Sai da ka bashi wajen aya 5 ko 6 ne? Sai da ka bashi aya 8. To wannan shine zagi? Ai wannan shi ke proving maka cewa muna yin abin da me da shaida da ilimi. Babban fasto ne ana ji da shi a arewacin Najeriya, fitowa yayi challenging yace idan Ashaka ya nuna aya 1 inda Paul yayi ta'addanci zai koma musulmi. Wallahi da molanka muke yi ba da ilimi ba, da dai mu koma gefe mai tsuru mu zau abin. Amma sai da ya bashi aya 8 wadda Paul ya kashe kai yayi kisan kai a cikin Bible din. Wannan shi ku ishara. Yanzu abin magana anan shine cikin biyu daya. In dai ba su yadda mu zauna a masu, na yadda fa ni fa na ce fa mu yanzu mun haɗu mun ce mun yadda masu suka shine alƙali, a kawo kiristoci a kawo mu, su kawo laifin da muka yi masa mu kawo wanda suka yi mana na Qur'ani a yi shari'a. Mun ce mun yadda shine alƙali, wani privilege yake nema sama da wannan? To cikin biyu daya ko kuma duka biyu, ko kiristocin sun saboda suna jin tsoron zaman sun roƙe shi da kar ya bari a yi wannan zama a bullo da wata magana daban, ko kuma abin da mutane suke zargi cewar munafici kake yi a matsayinka na kana musulmi, kana ba su kariya su kiristoci ne. Amma in dai ba wannan bane, ya kamata a haɗa wannan zama a nan studiyon masussuka, mu zo da mutanen mu zo da nasu mu zauna. In mutum biyu suka ce a zo, in uku in hudu suka ce mu zo, su zo kiristocin nan ba faɗa za a yi ba a studiyon masussuka. Shi masussuka ne muka ba alƙali ya zo su kare abin da suke gaya wa alƙur'ani, mu faɗa abin da suke faɗa wa alƙur'ani, ƙaryar da suke ma alƙur'ani, in sun ita su kare ƙaryar da suke ma alƙur'ani. Mu kuma su tuhume mu da duk tambayar da suke mana akan Bible, mu kuma in mun isa mu kare. Na ba su ma privilege idan suka yi tambaya 20, tuhuma 20 da za su yi mana, in dai wanda muka faɗa da bakin mu bace ba kage aka yi mana ba, guda 20 in mun faɗi ɗaya to mu ne marasa gaskiya. Su kuma a guda 10 da za mu tuhume su da su ƙaryar da suka fassara alƙur'ani da ita, idan suka kare guda ɗaya mu ne ba mu da gaskiya. Su ma faɗi 9 su kare ɗaya, wallahi tallahi a guda 10 nan, wallahi tallahi ko da babaro ba suka zo, wallahi ba za su iya kare guda ɗaya ba. Bai kamata, wannan tsoro ne ai. An ce a zo a yi zama gurin suka kuma ku zo ana cewa wai hemin kamar a ce za a yi dambe ne ko za a yi wani wrestling ne, a ce a he kun gama da ni dan karamin cikin su kun buge ni sannan ku je mu haɗa mu buge babban. Kai da ka zo ka nushe ni, ka dunkula hannu za ka kai min naushin kai wani, sannan ka ce wai in na buge ka sannan mu je mu buge babban, a can za ka taɗe min kafa a hanyar zuwa ke. Shi ne magana ta gaskiya. To wai abin da suke magana kenan, wai he mun zo mun yi magana da su, in dai kuna so ku yi rigima abin da ya shafi rigima, mu rigima cikin gida ba ma shigar ta.
tunda muke ko rigima mu da masussuka shi ya shigo bangaren mu muke magana shi tun farko a baya kafin yanzu muka rabu da shi ya ƙara shigo mana da haka in kuna rigima ku ta ciki da in dai ba tsoro kuke ji in kuna son a yi ya rigima a yi magana akan hadisin to ga malaman da suka kira ku nan ku zo ku zauna da su kuma wallahi tallahi ko rantsuwa ne ban ka fara idan kuka kira su dutsen ma wallahi za su ku kira wa'annan malamai dutsen ma wa'inda suke magana akan kariya za su kare hadisi ku kira su dutsen ma za su amma mu muhallin shahid na maganan mu ga maganan mu nan akan magana ce an ce ka fito ka ce muna bata bible abinda ka faɗa kenan to ni nake maka uzuri ni ne ma nake ma wannan uzurin ina ma uzurin cewar kila baka fahimta bane shi yasa nace a zo a yi a gaban ka zama alƙali su kawo hujja mu kawo hujja hatu burhanukum in kuntum sadiqin magana ake ta hujja da haka wannan sako ne zuwa ga shi mai girma malam Yahaya Masussuka